mai girma Super Kwamishina, Allah ya saka maka da alkhairi. Haƙiƙa Kwamar Nura Idama Ismaila, ka cancanci mu yaba maka mu al'ummar jihar Kano. Kai ne shiga birni da ƙauye, lungu da saƙo na jihar Kano. A wannan rana mai girma Kwamishina, wannan rana da muke ciki, mai girma Kwamishina ya je garin, ya yi tafiya doguwa zuwa birni da ƙauye na wannan gari nawa na jihar Kano. Babu inda ba shiga lungu da saƙo domin dai a yi nasara, domin ciyar da al'ummar jihar Kano gaba, ƙarƙashin gwamna His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya saka mai girma Nura Idama Ismaila da alkhairi. Mai girma Kwamishina, da izinin Allah za ka je matsayin da ya fi wannan wanda kake kai. Daga wannan kujera da kake kai ta Kwamishina, muna farin ciki da izinin Allah za ka tafi kujerar da ba ma zato, ba ma tsammani. Allah zai baka wadda ta linka ta sama muke maka fata. Allah ubangiji ya saka mai girma Kwamar Nura Idama Ismaila da alkhairi. Ba gani ana cewa zuwansa wannan ma'aikata al'amura ba su ga daidaita ba. A ba, ai wallahi duk ba ka ji wanda yake faɗa wannan maganar ba. Wayancan marasa darajar ma ba za ka ji sun faɗi wannan maganar ba. Ai zuwan Kwamishina Nura Idama Ismaila, a nan ne muka san aikin wannan ministry. Muka san an busa mata rai. Mai girma gwamna ya ɗauko wanda ya san zai iya. Kullum mai girma Kwamishina ba shi da buri da wuce sauke nauyin da mai girma gwamna da al'ummar jihar Kano suka sauke masa a wannan ma'aikata ta bibiya da tabbatar da ingancin aiki da bibiya ta jihar Kano. Haƙiƙa Kwamar Nura Idama Ismaila jarumi ne. Babu wanda zaka ji ya zo a jihar Kano yana cewa ba daidai ake tafiya ba a wannan gwamnati mai albarka. Kuma Kwamishina ya riƙe amana, daidai ake tafiya, daidai gwargwado, ya riƙe amana. Shine tudun wada, shine takai, shine Sumaila, shine Bichi, shine Tsanyawa, shine Fage, shine Nasarawa, shine Tarauni. Ko ina babu ayyuka ba za su irgu ba. Mai girma Kwamishina a wannan sati ma da muke ciki ya yi ziyarce-ziyarce. Duk wanda yake bibiyar mai girma Kwamishina ko kuma yake bibiyar al'amuran gwamnati ya san yadda mai girma Kwamishina yake ƙoƙari akan ciyar da al'ummar jihar Kano gaba, musamman nauyi da mai girma gwamna ɗaura masa Kwamar Nura Idama Ismaila. Babu wanda zaka ji a jihar Kano ya fito yana cewa wai ba mai girma Kwamishina wai wannan jarumi ne, kowa ya san sa, yaba masa suke yi, musamman al'ummar da suke cikin jihar Kano. Wanda yake nesa ma ya sani, ya ga yadda Kwamar Nura Idama Ismaila yake jajircewa akan al'amuran da shafi ci gaban al'umma. Baya bacci, a tafe yake. A wannan ranar ma ya yi tafiya mai zurfin tsiya, lungu da saƙo na ƙauye. Haka yake tafiya domin zai je ɗauko abubuwan alkhairi na mai girma gwamna ya zo ya ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. Muna tare da Kwamishina, za a masa waya ƙaramar hukuma kaza mai girma Kwamishina ka je. Haka zai dau ofis ya tafi, takanas zai yi tafiya ya je wannan ƙaramar hukuma ya gane wa idansa, ya tabbatar da wannan aikin mai inganci ne, ya bibiya. Aiko mai girma Kwamishina dole mu tafa masa, dole mu ce masa waldan, dole mu ce masa waldan. Zai bibiya ya trust. Haba malam, ina gwanin wani ganawa Kwamar Nura Idama Ismaila. Kafa ake ba ka bar wancan tsari na tafiyar Kwankwasiya da Kotas ka dawo kana yabon wannan Kwamishina. Haba, ai ina gaya maka shi fa mai girma Kwamishina na al'umma na kowa da kowa ne. Kwamar Nura Idama Ismaila na al'umma kowa da kowa ne. Saboda shi da wanda kai shi Kwamishina bai da ɗan hasada, saboda shi yana tafiya ne a bisa daidai. Za ka karamci ministirinsa, babu wai sai ka rubuta mai leta heading. Za ka je ka gansa, za ku gaisa da shi, zai maka isani, zai taimake ka, zai tsaya, zai saurare ka da me ka zo. Kai Kwamishina baya katsalandan a al'amuransa, baya katsalandan. Idan ka zo kana magana sai ka gama gabaki ɗaya Kwamar Nura Idama Ismaila, Allah ya saka ma da alkhairi, sai ka gama magana ka gabaki ɗaya Kwamar, sannan zai baka amsa, ya saurare ka me yake damun ka, me yake tafa da kai, sannan a taimake ka, a ɗora ka a layin da zaka taimaki al'umma, kai ma kai nasara, kai ma ka je matakin gaba. Babu bakin ciki a lamarin mai girma Kwamishina. Zuwan sa ne fa muka san ma'aikatan nan. Mu da ba mu san me ma'aikatan nan take ciki ba. Aikin kawai ake yi, ba mu san ma da ma'aikatan nan me take ciki ba, sai da mai girma Kwamishina ya zo. Aikin kawai ake lungu da saƙo, doguwa, tudun wada, kullum a tafe ki. Yau din nan ma yayi tafiya mai zurfin tsiya, ina ga maka doguwar tafiya. Allah ya saka mai girma Kwamishina da alkhairi.